jawaban da kuke yi suna taimaka mana mu fahimci me ake ciki, ina ake kuma menene ya kamata a yi. Kullum ina faɗi in dalili ya kama cewa gwamnatin APC gwamnati ce wacce jama'a suka fito da kansu suka zaɓe ta, ba irin gwamnatin da ake haɗa baki ce da jami'an tsaro da jami'an zaɓe a rubuta ba a ce an ci zaɓe, ba akwati aka ɗauka aka ruga aka je aka cika da ƙuri'a aka ƙirga aka ce an ci zaɓe ba. A'a, jama'a ne suka fito zunzurutunsu, musamman mata da matasa suka zo suka zaɓi gwamnatin nan. Kuma abin ƙarin daɗin ƙwarin gwiwa da muka samu shine lokacin da aka zo wannan registration ɗin da aka yi na kwanan wato baya sabunta kati, mutane mu kanmu mun yi mamaki ganin yadda mutane suka fito suka nemi sabunta katin nan nasu. Da yawa mutane suna tunanin saboda matsalolin da ke da akwai musamman na tsaro da abin da ya jibanci tattalin arziki ko mutane sun maye fushi da jam'iyyar APC da gwamnatinta, amma abin da ya bayyana a zahiri ƙarara shine har yanzu jama'a suna tare da APC, sun yarda da gwamnatin APC kuma suna ba gwamnatin APC dukkan goyon baya don sun san su suka yi ta. To batu ya ko ka so ka rushe gidan da aka tare da kai aka gina shi. Registration da aka yi zaɓe gaba ɗaya a ƙasar nan, kusan waɗanda suka fito suka jefa ƙuri'a da waɗanda suka ci zaɓe da waɗanda suka faɗi zaɓe, wato da muka zo sabunta rijista sai gashi mun samu kusan adadin waɗannan mutanen da sunan sun karɓi katin APC. To kun ga wannan ya nuna cewa jama'a ba ma a ƙaruwa ma aka yi. Akwai ƙaramar hukumar da muka samu bayanai na tsaro cewa sai da ta kai ga mutane suna ba da kuɗi domin a ba su katin APC. Mun yi zaton labari ne amma muka bincika maganan nan kuma ta tabbata. To kun ga wannan ya nuna cewa mutane da gaske ake, wato suna nan tare da abin da suka haifa suka raina kuma suna so ya miƙe ya tabbatar da ya zama mutum. To wannan muna godiya ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda nake cewa kullum yana ƙara mana ƙaimi, yana ƙara zaburar da mu, yana ƙara mana ƙalubale cewa to jama'a fa suna nan tare da gwamnatinmu, suna tare da mu kuma suna bibiya kan irin halin da gwamnati take ciki. Saboda ka wajibi ne mu tabbatar da mun ci gaba da yin abin da muke iya daidai gwargwadon ƙarfin abin da ake yi domin kyautata wa mutane. Mun sani ɗaya da ɗaya ba a yi gwamnatin da ke kai abubuwa na alheri wato kai tsaye ga mutane ba, musamman mata na karkara, irin gwamnatin nan da aka yi. Muna da ƙalubale na tsaro wanda muka gada, muna da ƙalubale na tattalin arziki wanda wannan duk duniya ce, ba wai Katsina ko Najeriya kaɗai ba. To ashe dukkan mu haƙƙinmu ne mu tashi tsaye da addu'a da shawara da dukkan rawar da za mu taka domin mu tabbatar da cewa waɗannan matsaloli da yadda Allah an shawo kansu.